Ka biya ni bashi na nace dan liti. Dan liti bisa baka imani dan liti. Dan liti bala kana haka. Ina biyar ka bashi dan liti amma har yanzu ka gani. Aha malam Garba, na gode ma Allah ya kawo. Mi hol. Malam Garba bawon Allah ga. Bashi ne ka biya tai. Ya ki biya ni kuɗi na. Wannan ka sani da Allah. Babu zan baka. A'a faɗan ne ka biya shi bashin sa. Na fi san ka. To na kashe. Na kashe. Na sake shi malam. Saka ni. Biyan bashi farilla na dai aka ce. Tabbas haka ne an kace. Kuma wanda bai biya shi ba in ya mutu ko ba a biya masa ba zai ci umar su gobe layara. Haka an kace wallah. What? To ka biya shi bashin sama na. Na jo a sinka. Amma mu ka sako irin wannan ana aifitar da mu zakka ko? Okay.